Ake rabuwa da bala'i ne wai ke. Kamar ya mara rabuwa da bala'i. To da gari ya waye. Ba ne ba abinci ba komai. Ka zo ka yi kwanci karfe ne nawa yanzu na safiya. To da gari ya waye sai a ce mutum ya fita. Mana to in baka tashi ka je ka nema ba ya zamu da me zamu ci abinci. To su gidan ku ba su taimaka mana ne. Kamar ya gidan mu su taimaka maka. Ba ko ya hada da ke sai ka ce an ba da kiwon akuya. Kullun ni ne zan rage sai in aka samu ba a kasafta a rage wani abin sai ki zuba a tukunya gaba daya. To kuma ki zo ki neman bala'i. To ban maka bala'i in ban maka bala'i ba me kake so in maka? To ke harkar ku ta can ba irin ta mace ta nan ba. Kamar ya harkar mu ta ko ina dai duk abu ɗaya ne. An yi miya sure kin shanye ko an zo an yi wata miya daban ke ba ki da hankali ne. To in ban sha ba ya kake so in yi? Nawa kika sha? In aka yi miya jiya da daddare yau a sha'abatar da safe a ɗinɗima abinci da ita ko? Da an ta sai ki kelaya mata ruwa. To ban kelaya mata ruwa me zan yi da ita? Kin rayu a cikin raƙuma. Mahaukaciya kawai. Mahaukata ne. Kin gafara ma sakariya kawai. Ni ce sakariya? Za ka dawo ka same ni. Ki koma garin kuma. Na ki komawa. Saboda Allah sai a ce sai kayi baki a ce ɗan magin ma da za a masa girkin ma ba za a samu ba. Wannan irin tsinuwa ce irin ta mata irin ta wannan. Fi sabilillahi. Iyan da nake ɗaukan nan an fita a ce ni nemo amma kula da ta. Shi wancan yaron ɗan naki ba komai yake mun ba. Ha! Shi ma ɗan nan naki ba komai yake mun ba. Wannan rayuwar sai dai Allah ina hali irin naki. Allah ina mahali irin naki. Me ake da mata irin wannan? Me ake da mata irin wannan? Ashe mata ba ta tausayin tsufanka? Ba ta tausaya ma? Ɗofe da ni haka zan nemo amma a ce ya ƙare da wuri. Haba, wannan masifa haƙina. Ha? Na ga wanda zai ƙara zuwa ce muni in siyo kanwa ko wani gishiri. Shi ɗan naki ga dai kin haifai, komai ya samu sai dai kawai matarsa. Baya taimako na. A haka nake zuwa gona. Ba ke ba ɗan naki ba. Haba. Shirya mana, Allah ka yafe masu. Amma matan yanzu, mata irin matanmu, Allah wajen halaye irin na matanmu na zamanin nan. A ce mace naira 10 ba za ta iya shiga tsakaninta da kai wane ta saka naira 10 ba. Ta za naira 10 ma sai ka zo ya maka lissafin naira 20 ka inda mata ne na ƙasna mu in mata ta Allah tsine ma mata amma ban da uwata wallahi tallahi. Yo ai uwarka ce har fanɗi nan ne a mata. Kuma yana ɗakin iyalin nashi oho. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kana ina? Wa alaikum salam. Babba ne? Ne. Babba. Yali jam? Lafiya lau. Jamri? Alon. Yali jam? Sumul. Da kugal? Lafiya lau. Madalla. Kana ina? Gani. So nake in aike ka kasuwa. Ka biyo gurin Hamuda mai igiya. Wanda ke sai da igiya da balma. Aha. Mai sai da gishiri? Shi. To shi kenan. To gashi. To. Wala ki je. To. Dai ba ki igiya ki kawo mu. To. Ki sauri fa. A shan je ba fa ko? Ji ba fa ko? To shi kenan. Ki sauri fa. Ai sai kai. Sai ake kawai. Bala shawa ne ya ba ya. Bala mai dai.
Dala mai shayi. Da na wuce nan da zuba ka ga kuɗi ba? Ya ni kuɗi dala mai tuwo. Ɗazu da na wuce nan ba ku ga kuɗi ba 2000? A radi ko kun gansu ƙarya kuke. Ina iya shan ba ku gansu ba kuma kun gansu kai. Hai. Yawa! Allah ya shara ban mu shai. Allah ya shara ban mu shai a radi. A radi. Hai. Allah mun gode maka wurin kuɗi cikin Ƙur'ani ne na bayyana. Ba na Yaran nan tun daga zuwa kasuwa ta siyo mini ya hajan ru. Dabbobi, na bar dabbobi ya Salamu wani. alaikum. Baba. Ye, amma alaiki salam. Baba. Na je. Kai. Kayya mai iko. Ai na ga abin alajabi a kasuwa. Haka. Hai da na fita. Na hai na zubar da kuɗin ka. Da kuɗin. Kin ga zubar da kuɗi. Hai da na je kasuwa shagon lado. Na ce nawa igiya aka ce 2000. Na dau hai da na dau igiya na rataya. Na laliba a sai na da kuɗin. Kika da kuɗi. Tun yaushe ashe kuɗin ka sun faɗi. Kuɗi na sun faɗi. To, da na ci a daga shan na dawo ina ta tambaya ina ta shigiya. Na zo dai ba abin da ya shi a ga kuɗi. Ina tsuwa daidai mai shayin wanda mai sai da shayin na. Ma'aru. Yawwa, har ya tsintan makai na kuɗin. Na shi to na bafa sun faɗi. Da na dawo kuma har na tsintan makai na ka gansu. 2000 ne. Yanzu na wasu faɗi. Na ka sun faɗi. Wannan naki ne kika Na wani na ɗinta. tsintan wa kai na wannan. Zan je yi ce wani.